al'ummar jihar Zamfara. Kamar koyaushe yau ma kuna tare da ni Rukayya yan kura dauke da sabuwar wakan da na shirya gwamnan jihar Zamfara His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Marado bardan kasar Hausa jagoran gyaran arewa sulhun Zamfara. Na yi wannan wakar ne a karkashin jagorancin Commissioner Ministry of Rural Development and Cooperative wato Honorable Abubakar Tsafe Abu Dakto. A yi sauraro lafiya. Yau ga wata rukayya
babba.